Sato me ya ce na buga muku waka ta Maliyan yan jere ga Kasim kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim daga takada Umar shi kenan zo gyara zama ga Kasim kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim daga takada Umar sai nawa zo gyara zama ga bibi kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim daga takada Umar ne nawa zo gyara zama ga Kasim kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim daga takada Umar sai nawa zo gyara zama alhaku nake sawa farkon zance Allah ya kafi tsare min waka ta a jimriyata ga Kasim ga gwamnan Zulani ne na rike ka abun bauta kai ne ka cancanta tsare ni da masu mugunta harke ta ga Kasim ga gwamnan Allah ka tsare dukkan wani sabani to a tsakanin Kasim da Farfesa zan faɗi hujjata ga Kasim ga gwamnan Allah ka tsare su ka kara mutuncin su dan daraja ta ma'aiki wanda ya nuna mana abun bauta ga Kasim ga gwamnan Zulum ga Kasim ga gwamnan Zulum ga dubuti gwamna na Dabta Umar na wakwa shi kenan inji Sato me ga Kasim kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim daga takada Umar sai nawa zo gyara zama na ta dubar na ko yanzu ake magana Allah mai iko ne ga Kasim bibi na kasa babba ga Kasim ga gwamnan baba gana Umara gwamnan Zulum shine gwamnan Umar na muna ta biyayya da mu je baba ga Kasim ga gwamnan Zulum dibuti gwamna Umar ka da yanzu ake magana daga kasa ta babu ya kai babba ga Kasim ga gwamnan Zulum Sato me ya ce in za in yi waka Maliyan yan jere masu taba ka ba za su ci riba ba ga Kasim ga gwamnan Zulum ga Kasim ga gwamnan Zulum ai wannan sai Allah kaga hadin manya ba yaro ba inji Sato me ga Kasim kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim daga takada Umar sai nawa zo gyara zama Kasim da ka shatima mu je baba kaga kasa ta karba ko a ina an yarda da kai nawa ga Kasim ga gwamnati gashi farin gwamna na ya karba gwamna na Farfesa bai yi kama da magajin wawa ba ga Kasim ga gwamnati Zulum Kasim da ka shatima gadan baya ne in ko kuma ta na tuna muku bai mana wawa ba ga Kasim ga gwamnati Zulum yau gashi abibi ne na kasa daga Mr. President sheshi ai haka ne lamarin Allah baba ga Kasim ga gwamnati Zulum ga gwamna Farfesa ga dibuti gwamna kuma dakto ne dan galibu karma duk isanar haka ne inji Sade ga Kasim kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim daga takada Umar sai nawa zo gyara zama daga duka dai tafiya sama sai jirgi mota ba ta iyawa ga bibi na kasa ga gwamna na ga Kasim ga gwamnan Zulum Allah ka raba ni da sharrin kanwa bana layin kaifi na dau bibi na rike gwamna na ga Kasim ga gwamnan Zulum Hassan da Husaini suke Farfesa kai bai ci amana ba kamar Kasim da yake gwamna na ga Kasim ga gwamnan Zulum ana da kadare ya tsala kullum ina faɗa muku sai Farfesa kun ga zabin Allah na ga Kasim ga gwamnan Zulum ga Kasim ga gwamnan Zulum ga manaja Umar ka da ne zabin Allah na hawa inji Sato ga Kasim kuma ga Farfesa nan gwamnan Muslim